al'amarin aljanna wala akwai daɗi. Yan aljanna ran da aka yi hisabi yawma idhin, a wannan wuni na kiyama, khairun mustaqar, su suka fi kowa mafi alherin matabbata, wa ahsanu maqila, a ran da aka yi hisabi za a yi a kammala har su shiga aljanna su yi baccin rana. Kaga gaggawan hisabin kenan, duk halittun duniya Allah zai gama hisabi, hana dabbobi sai an yi, tun daga halittar annabi Adam har ƙarshen duniya za a yi a wunin a kammala ha dan aljanna ya shiga gidansa ya yi taking over gidansa har ya kwanta ya baccin rana. Shine wa ahsanu maqila, wato qailula ma aljannan zai yi kayansa, shine baccin da ake tsakanin azhar da la'asar, har an gama duk hisabin duniya, har an bashi makullan gidansa, an hada shi da matansa hurul ini, matansa na duniya da za su shiga aljanna an kinkimo su, an gyaggyara halittan kowa, an yi panel beating, an shiga an zauna har an yi kailula a wunin. Hatta kailula ran da aka yi hisabi sai kai a cikin aljanna. An gama hisabi da wuri ko ba gama ba? Akwai hadisi a cikin musnad na Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, da wani sahabi ya tambayi manzon Allah, ya ce manzon Allah yanzu hisabin nan da za a yi, Allah shi kadai, mu kuma duba duk yawan mu a duniyar nan yayin Allah zai yi shi kadai duka zai yi wannan. Hadisi ne na 15773 a cikin musnad na Imam Ahmad. Annabi sai ya ce masa ga simple, kana ga Allah shi kadai aikin ya yawa ne? Ya ce annabi ni haka nake gani. Annabi ya ce dakata, ya ce wata nawa ne a sama, guda nawa ne wata? Ɗaya ne. Duk duniya an dauto akwai wanda baya ganin ta? Ya ce to me mai wahala, tun daga wata ɗaya ta ishe mu duk duniya, in ta fito ta ishi kowa haske a inda yake. To Allah ne watan, kuma shi yayi duniyar, yayi mutanen duniyar. Idan har wata ta ishi duk mutanen duniya, me yasa Allah shi kadai ba zai yi kowa hisabi ya gama ba? In fa an tashi ran kiyaman har a yi a gama, a baka aljanna, a baka gidajenka, a baka manual, a yi introducing ɗinka, haɗa ka da mala'iku, a haɗa ka da gilmanin yaran nan, a baka matan hurul ina, a ɗauko iyalanka, a kwaskware su, a ɗauko ka kai ma, a tada kai duk inda ka moka dai a daidaita ka, ku zama zanzan, ku shiga aljannan, ku yi rayuwa kuma ku yi kailula a wannan wunin. Allah ka ba mu aljannan firdausi, Allah ka sa da mu za a yi kailulan nan, Allah ka sa da mu za a yi kailulan nan. Wallahi in muka je ko ba na jin bacci ranar zan yi sai wannan wa ahsanu maqila din, in kira aran ma da telefon din na aljanna wanda babu credit ba kashe kuɗi, ce ya kake ciki kai aran ma kai kailula, ce ai yanzu na kwanta. Shine wa ahsanu maqila.